ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan darasi namu na gaba, wanda insha Allah a cikin wannan darasi namu ne zan yi bayani ne akan WhatsApp. Zan yi bayani ne akan waɗansu abubuwa guda 2 zuwa 3 wanda duk wani mai amfani da WhatsApp ya kamata ya sani. So, menene waɗannan abubuwan guda 2? Bari mu fara. Abu na farko ka shiga WhatsApp ɗinka. Abin da nake so na fara bayani shine finin. Menene finin? Kamar maybe akwai wani mutum wanda yake mutum ne na musamman a wurinka, kuma kana so duk wani message da zai turo ma ba ka so ka yi missing ɗin shi, ko kuma group ne kana son duk wani message da za a turo ba ka so ka yi missing wannan message ɗin, so sai ka yi finin ɗin wannan group ɗin ko kuma wannan mutumin, so da duk message ɗin da zai turo message ɗin zai kasance group ɗin ko wannan mutumin zai kasance a sama ne. Yanzu bari na kunna data na ba ku misali. Kun ga kamar wannan mai suna arewan mu ɗin nan, na yi finin ɗin shiga alamar finin ɗin nan ta nan gefe wurin today ɗin nan za ku ɗan ga wani alaman abu haka gashi nan da ɗan round alamun na yi finin ɗin shi kenan. So kamar haka ne, duk wani message ɗin da za a turo zai je ƙasa ne, wannan arewan mu ɗin ne. So haka ma group, idan kana so ya ake yin finin ɗin, idan kana so ka yi shi ne za ka dafe group ko sunan mutumin da kake so, za ku ga alaman nan wannan pin chat shine sai ka taɓa fin shikenan, chat fin shikenan. Idan kuma kana so ka cire shine za ka dafe ga alaman cirewa sai ka cire shikenan. Bayan haka abu na gaba kuma shine idan kana so ka tura ma wani audio, so kana so ka ji wannan audio ɗin kafin ka tura masa, ya ake yin wannan shine kamar haka. Ba za a turo ba sai ka biya. To shine yanzu wannan audio ɗin idan ina so na saurare shi kafin na tura sai na danna back. So idan na shiga na gano kuma matsalar ne, kamar yadda na ce maka dai, idan kana so ka ji audio ɗin kafin ka tura shi, za ka dafa audio ɗin ne kamar haka, sai ka yi recording ɗin abin da kake so ka tura. So instead of ka danna send ka tura audio ɗin ya tafi, sai ku danna back na wayanku. A duk lokacin da kuka dawo a nan za ku ga audio ɗin nan wurin da alaman play da nan wurin kuma da alaman delete. So abin da yasa kuka gana audio ba, saboda wannan player ɗin ne exit screen recorder, saboda ina kan yin recording wannan audio ne, shi yasa automatically da na danna back sai audio ɗin ya goge kan shi daga WhatsApp ɗin. Amma dai insha Allah ku ba recording za ku yi ba, idan har kuka yi yadda na ce din nan, so insha Allah za ku ga yayi ba tare da an samu ana makamallawa. So wanda bai yi subscribe ba, ya danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.